sunan Allah mai kashewa da rayawa, ina da aminci tabbata da Annabi Muhammadu da Yesu almasihu wanda suka kasance su ne na ƙarshen haihuwa a cikin annabawan da Allah ya haihu. Ina gaisuwa ga jagora a wannan mahalli na ibada wato Kasuwariya. Muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsa da tare da waɗanda suke dafa masa da mata da maza da samari. Fatan yadda aka fara wannan taro na murnar zuwan Yesu almasihu lafiya, Allah ya sa a kammala lafiya, kuma Allah ya haɗa mu a cikin alherin da Annabi ya yi da shi. To kamar yadda mai gabatarwa ya buƙaci a yi bayani akan alaƙar musulmi da ‘yan uwanmu kiristoci. To na farko dai kamar yadda ƙanan manzon Allah Imam Ali yake faɗa cewa duk mutum a duniya mutum kala biyu ne, ko dai ɗan uwanka a addini ko ɗan uwanka a halitta. Waɗannan su ne guda biyu. To balantana ma ƙarewa da ƙarau, Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Qur'ani tun daga abokanan mu sun zo. Allah yake cewa wala tajidanna aqraba mawaddatan lil ladina qalu inna nasara. Ko ba haka ba, Allah da kansa yake faɗa mana babu waɗanda suka fi kusanci da mu kuma suka fi son mu kamar ɗan uwan mu kiristoci. Wannan hujja ce. Abu na gaba kuma shine in dai ka amsa sunanka musulmi, to ba za ka zama musulmi ba sai ka yarda da cewa Annabi Isa yana daga cikin ulul azmi, ma'ana manya-manyan annabawa cikin annabawan Allah. Idan ba ka yi imani da wannan ba za a kira ka da suna musulmi ba. Ban san ko an fahimci ni ba. Sannan kuma yana da kyau mu da muka zo a wannan muhalli mu san wane ne Annabi Isa. Annabi Isa kamar yadda akalla mun sha bayani a nan wurin kusan su uku ko su hudu. Annabi Isa Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yadda ba za ka san mutum ba sai ka san waye mahaifin shi, sai ka san wane ne mahaifin shi. To karewa da ƙarau, Annabi Isa Allah ya samar da shi ne saboda ya gagari tunanin mai tunani. Tunani ba zai baka cewa ya za a yi a samu ɗa ba tare da mahaifi ba. Kamar haka ne ko? An taɓa samun ɗan ɗa ba tare da mahaifi ba? Tambaya ce, ina 'yan science da kuma masu philosophers. Akwai wanda aka taɓa haihuwar shi ba tare da mahaifi ba? To gashi an samu. Wannan yana ɗaya daga cikin sauran mutane. Yana oke, tun da ba a samu ba, to yanzu tun da an samu akwai wani irin sa. A tarihi mutum nawa ne? Ban ji ba. Ɗaya ne. An taɓa yi kafin shi, bayan shi an taɓa yi. To don haka wannan ya ishe ka ka amsa ma kanka cewa ga wani nan Allah ya samar da shi ba tare da mahaifi ba. Sannan wace ce mahaifiyarsa? Mahaifiyarsa Allah maɗaukin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, ita ce Sayyida Maryama. Allah maɗaukin sarki yana magana da Sayyida Maryam a lokacin da Jibril ya zo wurin ta, lokacin da Allah ya umarci ta haifi Annabi Isa. Sai ta ce inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya. Sai Jibril ya ce inni rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Haka ne ko? Dan haka nan wannan ya ishe mu gane cewa Annabi Isa yana daga cikin manya-manyan annabawan Allah madaukakin sarki. Sannan kuma yana daga cikin mu'jizozin Annabi Isa, ya yi magana tun yana jariri ko? Lokacin da tun da gashi mun yi tambayan kanmu cewa wane ne aka taɓa haihuwa ba tare da mahaifi ba. Su ma ko mutanen zamaninsu ko tsohon da kowa shekaru bai taɓa ganin wata tazo da ɗan ba tare da baban shi ba. Sai ake ce mata ya Maryama anna laki hada. Wannan daga ina yake da wannan? Sai ta ce ni ya uku ta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bakiya.
da ta zo da ɗanɗa aka ce ya aka yi kika zo da ɗanɗa alhali daga cikin tsakanku babu mutunan banza. Sai ta ce ni fa a share tsilai, sai ta yi nuni a kan ɗanɗan da yana cikin zanen goyo. Su ba su san wane ne ba lokacin. Haka ne ko sai suka yi ni. Annabi Isa sai suke cewa ya za a yi magana da jariri da yake cikin zanen goyo. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ai wannan tare na mana hankali, ya jariri ma yana magana. Kawai sai aka ji bawan Allah ya ce qala inni abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma amutu wa yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ub'ath hayya. Zalika Isa ibn Maryam. Wannan da yayi bayanin nan dukkan mutanen sai suka rusuna saboda ni ba su taba ganin wani ya taba yin magana yana cikin jariri yana cikin zanen goyo ba. Sannan kuma cikin karamomi ko kuma miracles na Annabi Isa, idan aka zo da makaho idan ya masa addu'a zai koma yana gani. Sannan in gudu ne ya zo ran Annabi Isa yana warkar da shi ya dawo yana da ɗan yaro. Sannan Annabi Isa yana iya baka labarin abin da ka ci jiya da shekaran jiya da fito ɗinka, shinkafa ko makaroni ko mi ka aje gidanka, wani irin nama ka aje. Amma ina masalawa ne tun da su ba irin abincin ku bane gare ku ko ba haka ba. Yana iya ba da labarin abin da ka aje a gidanka. Sannan kuma idan ya samu yunku na ƙasa yana iya luliya shi ya tilla shi ya zama tsoki. Sannan yana tayar da matacce. Wannan duk ya zo na san alaramoni suna iya karanta ba ina yi ne da Hausa kan bata lokaci tunda kamar aya ya kamata in jawo tunda akwai ayoyin da suka yi magana akan wannan duk. To akalla dai mun san wane ne Annabi Isa, da mu da Kiristoci mun san ba mutum bane ba kamar kowa. Annabi ne Allah madaukakin sarki ya aiko shi. To inda nake so in yi bayanin anan shine tunda har Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Isa, to an aiko shi ne saboda ya zama ramzi, ma'ana ya ceci al'umma, ya tsamar da su daga inda suke. Idan mutum na yin daidai yana da buƙatuwa a yi mashi magana, tambaya ce. Idan mutum na aikata daidai yana da buƙatuwa a aiko a yi mashi magana akan abin da yake yi. To dole ne mu tambaye kanmu, me yasa Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Isa a cikin bil'adama? Yana da kyau mu tambaye kanmu wani hali suke ciki aka aiko masu da Annabi Isa don ya zama mai ceto a gare su. To sakon da Annabi Isa ya zo da shi bai bambanta da sakon da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Inna dina inda Allahi Islam. Zan ƙara yin tambaya ta gaba, wa ya aiko Annabi Isa? Allah. Ban ji ba. Wa ya aiko Annabi Muhammadu? An tabbatar da haka ne? Wasu haka ne ko? Amsa da suka bada daidai ne. To idan har Allah ya aiko Annabi Isa, Allah ya aiko da Annabi Muhammadu, to Allah ko ba zai aiko da abin da za a yi contradiction a cikin shi ba. Ba san ko an fahimci ko muna ta ba ta yiwa Allah ya aiko Annabi Isa kuma ya aiko Annabi Muhammadu kuma ya kasance ana samun contradiction a tsakani ba. Dole ne abin da ya tafi daga ɗaya ne dole sai an je zuwa 10. Don haka nan duk annabawan da Allah ya aiko aiki ɗaya suka zo yi, shine su samar da bil'adama daga abin da suke yi na bata su maida su a cikin shirya. Don a Najeriya nan da muke ciki yanzu, da zai zama a ce an yarda kamar yanzu muna tafiya ne duka tsarin constitution, haka ne ko? Haka ne a rubuce tun amma a aikace ba constitution ɗin bane ba, haka ne a yi mun sani, haka ne ko ba haka ba? Kamar ina magana da waɗanda suka zo daga Faransa ko Germany, a Najeriya muna amfani da constitution a rubuce, haka ne? A aikace ba haka ba ne. So alal misali da za mu ɗauko
saƙon annabi Isa mu ce za mu aikata shi a Najeriya, ba wanda zai taɓa jin an kashe wani haka. Ban san ko an fahimce ba. Da za a ce tsarin da annabi Isa ya zo da shi, yanzu a yi propagating kiristanci ya kasance shi ne sama, duk wanda ya abu za a mashi hukunci bisa ga koyarwa annabi Isa, ba za a taɓa samun matsala ba. Saboda ni, wa ya halitte mu? Wa ya aiko da saƙon ku? Kuna tunanin Allah zai aiko da abin da zai cuce mu? Ba san ko an fahimce mu. To don haka nan a Najeriya nan da muke da kiristoci da musulmi, babu abin da zai fidda su shine su ɗauki koyarwar da annabawan suka zo da ita. Ba san ko an fahimce ba. Idan har kirista zai rika koyarwar da annabi Isa ya koyar, musulmi ya rika koyarwar da annabi Muhammad ya zo da shi, za a yi rikici. Wani ma ya kawo rikici, wa ake bauta ma? To shi za ku yi rigima, bai ishe ka ba, bai ishe ni ba. Sai an yi rigima kenan bai gani, sai abin da na yi ko abin da ka yi sai ka koye ka sannan. Kamar ko ina kake in kai abu Allah yana gani ko to abin da nake so in bayyanar mana a wannan muhalli shine, in mun sani in tuna mana shine dukkan abin da muka aikata a matsayin mu na musulmi ko kirista, to waɗannan fa annabawan suna ganin abin da muke yi, suna gani fa, suna jin daɗi idan muka yi abin kirki, kuma suna baƙin ciki idan muka saba ma Allah madaukakin sarki. Don haka ne ma a cikin imanin da muke da shi musulmi, mun tabbata lazim ne cewa annabi Isa bai mutu ba. Annabi Isa rayayye ne. Dan daga cikin abin da wasu ke mamaki shine sai a ce annabi Isa ya tafi bene. A'a, annabi Isa yana nan a raye. Wanda ya yi shi yana ɗan jariri shine ya koye shi saboda kar makiya su ga bayan shi. Dan haka nan har yanzu annabi Isa yana nan. Kuma na san a aƙidar mutum musulmi mun tabbata da cewa annabi Isa zai dawo wannan duniya. Haka ne? Ban san fasto ko haka ne. To annabi Isa zai dawo. Yanzu ya kamata a ce tun daga koyarwarsa a hannunmu, in ya dawo ya kamata a ce muna daga cikin waɗanda muke share masa hanya idan ya zo dama mana a bayansa. Ba mu ne zai ma faɗa a kan ya sa muka yi kaza ne ya sa muka yi kaza ba. Yanzu duniya ta rabu gida biyu ne. Akwai waɗanda suke bin abin da Allah yake so, akwai kuma waɗanda ba su san abin da Allah yake yi, suke yin abin da Allah ba ya. To annabi Isa zai dawo a wannan duniya saboda ya kakkaɓa waɗancan mutanen da suka yi ƙoƙarin kashe shi. Ban san ko an fahimce ba. Ma'ana annabi Isa ta ɓangaren kiristoci kenan. Su kuma musulmi dama manzon Allah ya yi hadisi cewa laulan yabqan min ad-dunya illa yawman la awwala Allah subhanahu wa ta'ala hadha al-yawma illa kharaja mahdi min ali baiti. Da za a ce sora wuni daya duniya ta tashi, to da Allah ya ja wannan ranar ta yi tsawo, jikan manzon Allah Imam Mahdi ya zo ya gyara wannan duniya. To abinda ya haɗa mu a nan shi ya kamata kiristoci da musulmi mu sani cewa muna da wani aiki guda ɗaya a gabanmu, ko mun san da shi ko ba mu san da shi ba. Ta ɓangaren musulmi Mahdi yana nan zai zo ya yi gyara, ta ɓangaren kiristoci Yesu almasihu zai zo ya yi gyara. To idan gyara na fi ya kamata a ce mu ma mun ɗauki hanyar da za mu gyara kafin a ce sun zo mu dafa masu. Ban so ko an fahimci ba. Don haka nan ya kamata a ce dukkaninmu muna taɗibikin ma'ana muna practicing ɗin koyarwar da annabi Isa ya zo mana da shi. Saboda kai ya kasance mu ne waɗanda za a yi a gyara. Ban san ko an fahimci ni ba. To wannan shine abin da ke da matukar muhimmanci a wannan Najeriya da muka samu kanmu ciki, wanda za ka ga an ce wai ana yin faɗa tsakanin Kirista da Musulmi, wai faɗa na addinai. Ban san addinai nawa muke da su ba, addini ɗaya ne. Inna dina inda lahi Islam, in dai ka sallama ma Allah to matsayin ka kana aikata addini ne. To
shine tambayar da nake so in yi ko ana iya amsa mana, to me ke kawo rikici wai har za ka ji ana cewa an yi faɗa tsakanin musulmi da kirista? Ban san menene ya sababa faɗan ba. Ina aka samu faɗa? Ina aka ga an yi faɗa? Na ɗauka musulmi kiristoci sun yi rayuwa da manzon Allah ya har kiristoci sun zo a masallacin manzon Allah sun yi ibada kuma ba wanda ya ce masa komai. Mu da muke fata nan gaba ma in za mu yi wani taro mu ce to za mu yi shi a wannan cocin da ya kwane, masu so su haɗa mu faɗa sai mu gaya da idan aka ga sun ba mu muhalli mun zo mun yi program to wa kuma zai haɗa mu faɗa? To ina aka kirkiri wanda ya haɗa mu faɗa? Dole ne akwai wanda ya koma gefe wanda shi ba manufarsa Allah bane, ba zai iya kokarin ya faɗa mu faɗa a tsakanin tunda duka burin mu koma wurin Allah ne madaukakin sarki, ko ba haka ba? To mu da muke fatan wata rana mu zo a ce an mana hannu bibi nan ma muke yin taron mu. Mun zo mun yi tsaye mun yi bayani akan Annabi Isa, wata rana ma mu zo ku ga mahallin ku mun zo kuma za mu yi murna da zuwan Annabi Muhammad. To wa zai haɗa mu faɗa ki? Ba wanda zai haɗa mu faɗa. To da yake lokaci ya yi, ina fatan wannan ya kasance sanadiyan alaƙar mu ba sai wannan ranar ba za mu rika gaisawa da juna ba. Na san fasto cikin gari muna gaisawa da shi. To ya kamata a ce idan mun ga fuskokin juna ka a ɗage kai a ɗaya a gaisa. Wanda yake so ya kawo ba munafanci, da kaga wanda yana kaza ai bai yarda da kai ba, kaza ai da ka sani kaza kai mishi, amma kai tsakaninka da shi makwabta ne kuna gaisawa ta mutunci tsakaninku. To wa zai kawo munafunci a tsakanin? Babu. Dan haka nan for now ya kamata a ce mun kasance muna aikata good conduct a tsakaninmu. Wannan shi zai sanya annabawan mu su yi farin ciki idan suka zo kuma muka koma wurin Allah ya lale mara bada. Ina ce dukkan daukacin al'ummar duniya baki daya murna da zuwan shi Annabi Isa wanda ya ceci al'umma. Muna fata Allah ya samu daga cikin ceton Yesu almasihu. Allah kuma ya maimaita